Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Jama'a barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon bidiyon. Yau mun kawo muku ne yadda za ku yi ku samu Ethereum. In kana so ka yi earning na Ethereum ka samu da zarar ka yi rajista da wannan website ɗin za a baka Ethereum 0.2. To idan kana so ka gani ka biyo ni a wannan bidiyon daga farko har ƙarshe domin ka gani. Da farko dai ya kamata ka kasance kana da Remitano exchanger. To in kana da shi to yayi, sai ka shiga cikin Remitano ka kamar haka yadda kuke gani. In ka shiga cikin Remitano ka ya buɗe, bari mu jira shi ya buɗe. Yana searching, sai ka zo nan wajen wallet nan, wallet nan wajen ka shiga, sai ka janyo ka zo inda Ethereum naka yake. Yauwa ba gashi nan, sai ka zo ka shiga wajen deposit nan wajen. Idan ka zo wajen deposit ya buɗe ma, ka wuce nan. To sai ka zo ka yi copy wajen copying address, ka yi copy address ɗin. To yanzu bayan ka yi copy address ɗin shi kenan zan nuna muku yadda za ka yi. Da farko dai za ka zo ka shiga link ɗin da zan ajiye a description na wannan bidiyon, sai ka taɓa shi ka shiga. Bari ni in zo in nuna muku. Zan shiga ta wannan link ɗin. Da link ɗin na shiga. To idan ka shiga link ɗin ka taɓa link ɗin kamar haka ya nuna. Kun gani na taɓa yi amma bari in goge don nuna muku kamar. Goge address ɗin. Yauwa sai ka yi pasting na wallet address ɗin da ka ɗauko. Bayan ka yi pasting sai ka zo ka taɓa wajen dashboard ɗin nan. Wannan wajen. Yauwa kun gani? Yanzu shi kenan ka riga ka yi. Kana yi kun ga an baka gashi nan total balance naka 0.0 Ethereum. Gashi nan kimanin kusan $200 za ka samu. Kana so ka yi copy na referral naka, to zuwa kun gani ƙarshen 8 December za su rufe. Ga link naka a nan sai ka zo ka yi copy shi. Kai ma ka je ka dan nan saura kwana 3 ka gama. To jama'a mun gode, mu haɗu da ku a wani bidiyo.